Fita za ka yi? Fita zan yi mana na zan zauna a ɗaki sai ka ce sai ka ce abin nan sai ka ce man shanu? Kwanciya zan ta yi? Dama fa ina so yi magana. To, ina jinki. An kawo min labari akan yaran nan ba sa zuwa makaranta. Wayan ne kenan? Ya'yanka mana guda biyun da ka sani ba sa zuwa makaranta. Kuma yanzu an ce akwai wani yaro ɗan mahauta. Suna bin shi suna siyar da kwaya. Ni abun ya daga mun hankali. Kwaya aka ce. Shi yasa nake so idan ka fita ka bincika ka gane waye dan mahauta. Idan ka gane shi ina so ka hada shi da hukuma. Ki ji mana. Ai ba dan mahauta ba ko jan taɗi ne zai ci ubansa. To. Wallahi ko jan taɗi ne. Daga nan yanzu can nan fa. Idan na gaya maka abin da za ka yi da hukuma fa za ka haɗa shi. Hukuma Allah mun tuba manta ni kika. Wallahi manta ni kika. Da fa yaran nan da kika ga suna wannan abubuwan zuba musu. Ba makarantar Islamiyya ba taimako. Babanka baya taimakon mutane. Yanzu muna labarin mahaifinka ya gudu. Ya wuri London. Gaskiya ne. Muna Allah da mu tsallaka birni mu je mu dauke ka wallahi. Yanzu ya zo shi. Yanzu me nan a ciki? Da ma rakiya ne. Wallahi ni dan rakiya. Me nan ciki? Wallahi da rakiya ne. Na rage da Allah da rakiya ne. Shut up. You are very stupid now. Me nan ciki. Kudi ne. Ba yaran nan. Kai kudi mu gani. Za a turo mai wani ta banki. Kaga tashi kawai. Kai yanzu ya kake ganin za a yi ma yaran nan? Good. A san fa wansa neman me yake ko a ban zama an yi same ba barin mu zai ba. A da Allah. Allah wallahi. Wai ina tambayar ka. Ko yaron nan ne Adamu? Ina gaya ma yayan Adamun ne. Okay. Ni dai na san Adamu mutumin kirki ne. Adamu ai yafi wannan kirki. Kuma mahaifinka arzikin sunansa yasa muke daga masa kafa wallahi. Arzikin sunansa yasa muke daga masa kafa. Tun da mun kona gidan bara uba da kowa da ke ciki. Zan baka zabi uku. Ko ka ba mu takardun filayen nan. Na birni da na gida. Ko kuma ka ba mu miliyan 500 now. Ba ma san transfer. Cash. Yanzu ya kake ganin za a yi masa cash muke so. Kira ba waya. Kira mahaifinka. Sanan ba ka kira shi mana. Ka kira shi aka ce bar uba ana magana kana wani waye. Na fuskanci sai na sake mata ku. Ale shi muka rubu zara. Aba me ya kake kina gudun mutane sai ka ce ba dan uwanki bane ni. Kai. Zo nan. Dama ina neman ka ina son ma magana. Ina ji. Daga yau zan sa maka sharadi kuma doka ne. Kuma daga baki na a matsayina na mahaifiyarka in dai ni na tsuguna na haife ka.
daga yau ina son ka ji abin da zan gaya maka kuma kai amfani da shi daga ka sake wa yarinyar nan magana. Kuma kar ka sake kula ta. To me ta ce miki mama? Ba ruwanka. Ke yanzu ke kin yadda da hakan? Kar ka sake wannan abin da na faɗa in dai ni na tsuguna na haife ka na baka nono na ka sha. Daga yau kar ka sake kula ta, kar ka sake mata magana. Aka yi gace na ji. Ni kake a hushe wo? Kai, yanzu fa ka shigo gidan. Ka wuce cikin gida ba ko ba wajen za ka tafi ba, wuce cikin gida. Amma ai daren bai yi ba. Lalle yaron nan abin sai an hada da babansa. Ki yi haƙuri, daga yau ba zai saki miki rashin mutuncin da yake miki ba. In dai ina cikin gidan nan. Ina son ki saki ranki kake koma kaman kaza aka tsoma cikin ruwa. Ki saki ranki dan Allah. Na saki mama. To kin saki shine kuma kina da kakka mai baki, koma cikin ɗaki ki huta. Haka kawai yana namiji ya mallaki hankalinsa ya zo ya takura miki. Da bai isa ba. Ba ko ke Salma da ke wani a wanka su gobe gidan ku. Baka ga Mada ba? Waye kuma Mada? Mada ne. Mada kuma? A kisan daga jin wannan suna kin san ba mutumin arziki bane Mada kuma? A ba ke. Da yake da wani Mada kuma? Madan ne ba mutumin arziki ba? Sosai ma. Kana so ka san waye Mada? Ka san Mada? Kin gani? Wanda a ce ki auri mutum kamili ki auri wani Mada. Ki auri mutum kamili kamata haka ga kyakkyawa kamilalla a cikin auri wani Mada kin san bai kamata ba ai. Ke san cewa in kika auri Mada fa kin san cewa abin da zai biyo ba da kin mai lafi duban ki zai. To kai in na aure ka kai ba za ka dake ni ba in ne ma laifi. To ya za in dake ki ga kyakkyawa kamilan mutaci ne yana kin ga ai bai dace ba ai. Ko musulunci ai bai da wannan ba. Da kike son abu ne? Hannun mu wanki. Wani suna zan sa a jiki? Zara. Da shi ma san sunan da zan sa a jiki wanda ya dace da ke. Irin sunan na soyayya. Ki dai kawai ki bari. Ko kike nan. Bari zan kira ki insha Allah zuwa da dare. Zan kira ki. Kai ka kira ni yaya Mustafa yake. Kawai zan ma flashin sai ka kira ni. Shikenan ba komai. To sai an jima. Na da gida. Uban me ya haɗa ka da wancan yarinyar? Kaman ya ban gane me ya haɗa da wancan yarinyar ba. Kai waye kai kake tambaya na? Yayinta ne ni. Kai, karin ƙara ganin ka gidan nan. Baka san waye ni ba ko? Idan ka ji ana faɗin ɗan mahauta ni ne. Karin ƙara ganin ka a gidan nan. Idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Nema last warning. Get out! Zan shiga gidan, ita ma ko me ya haɗa ta da wannan yaran? hankali ba. Za ta tafi da su wasu za su tafi da su. Wasu kwaye za su kome. Maji tawa ga da. Dakata mana. Saurare ni. Za ki tara mana mutane a makwabta kin san zaman da muke yi da su? Dakata bari in je in ɗauko mayafi na. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki in Allah ya yarda. Kome zai daidaita har ki damu. Ki daina da ni ba na so. Mana daina ki ɗauko mu tafi la ilaha illallah. Muje dan ubanka. Ya muje. Muje ubanka. Muje dan ubanka. Muje shiga mu. Ina kike? Fito mana. Gani.
Dan ubanka yanzu na karbo shi a gun yan sanda. Abin da za ka mana kenan. Abin da za ku mana. Awali ka ci ubanka a wajen. Mama. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To ke daga ta mana dago ta. Lahiya mai gida me ke faruwa? Lahiya me ke faruwa mai gida ka to kana ta don karkashi. Lahiya. Ina fa lafiya. Me ya faru? Zauna maki labari ka nemo. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru malam? Yan daba. Suka sako ni a gaba. Ta ake cewa wannan shine babansa. Sare mar ka fada. Cire mar agara. Wani makalin fito. Saba mar kamanni. Na tsallake rijiya da baya. Allah ya tarfa gari na nono. Bai banni na sha da tsamiya ba. Shi ya sa ranar nan na faɗa maka yaron ga da kankani. Wallahi ran nan tahowa sun ka kwantar da ni su yanka ni. Wai ni ce wallahi ba ni na haife shi ba. Sun ka dai ga abin ka sun ka nice su taimaka su kyale ni ba ni na haife shi ba shi yasa ni ce maka ran nan. Ya hita cikin gidan ga. Kai kiya to ya zan yi to ai baki mun bayanin dalla ba shi sa ban gane ba yaushe zan zure danka ne kai ka haye shi ka wannan shiga tsakanin da uba ni ba haka nan bana to Karimatu watan barin Kamali gidan nan ya kama dole sai ya bar gidan nan lalle dole sai Kamali ya bar gidan nan to ai na hada maka dai to ai yanzu watan barin sa gidan nan ya kama dole lalle kam ba san ya za a yi in zure tun da dai ba ni na haye shi ba na shiga tsakanin da mahaifi ai ba zai yiwu ba a'a duk wai aje wannan bayanin ai yanzu ta kama dole to dama dole ce take sa dan tsuye gida lalle kam dole ce yahi ya tafi ya bi wuri ne ya zauna shi dai mu ma mu rayuwar mu ko hankalin mu ya fa yawa dole yanzu abin da za a nema shago ko a can haye ne sai koma can da zama unguwarsa daban unguwar daban in gaisuwa ta kama ma bishin mu gaisa kar ma izo nan lalle kam tunda abu ya zama musiba ya zama bala'i ya zama jaraba ya zama kallaga to ka dai je kai shi aje a'a zaka dai ni dai ba wallahi ko a hanya ba mu haduwa Kamali ya bar gidan nan an gama ma dole lalle kam to da dai kan yahi ko hankalin mu ya kwanta yanzu aka ce an kashe baban dan sanda kuma ba ruwanta dama dan sanda shi ya asara wallahi sun ci banza shikenan lalle ni kan hanna sare ran nan kan nace sakkwato nika kwana in ta gidan mu sakkwato asiri na ruhira makaza in huta sai dai kai ka tafi ni dai ko ba gaisuwa ko a hanya naga kin ci kwaliya unguwa zaki unguwa zani amma na fasa ni ba inda zani kai ma da kake ma hinsa aka ce ayyan kaka to ni ai sai ai fata da ni ba inda zani ni ne da kaga tashi zai in koma daki mu tai kuma mu ta addu'a to Karimatu ki tafiyar ki unguwa ni zan tsare gidan to kai da ka haye shi ana kiran ayyan kaka to ni in ta ai daga za a yi wallahi ba inda zani ni nan da ka gani tashi ni kai in shiga daki kuma sai dai mu yi ta addu'a. Ka kare mutu. Kawai ki tafi unguwarki. Ni unguwa ba ni babu unguwa. Zan kula da gidanki kawai. Kai dai bari. Ni kan koma zai cikin daki in zauna sai dai mu yi ta addu'a. To. Lalle ka. To. Ya sai ake cikin ya bari me labari yana kana da wadari mana bi ba kai wacce fa dan mahauta sai neman ka yake yi ka yi na zuwa ka dan karbi ma dan abin da ake bayarwa da rarraba mutane kai dai barkoi wallahi yake damun ka ne na kana da wadari wallahi nake ga ma mahaifiya ta ce tunda ta raba ni da wannan yariyar da ta zo gidan bako wannan kuma ka ga mun shaku wallahi gaba ɗaya tun dai daga abin nan wallahi na ga ma gaba ɗaya na kwanta dai ga nan da har yanzu ne. Yarinya ce wannan. Wannan bakuwar ta wadda ta zo gidan bana kuma wallahi kana garin mun shaƙu wallahi. Ba sai mu sassara ta ba. Waye sani ma komai ya ci ke ta faman wayar da kai. Kai mayya ware kun sassara ka nan. Ba ka ware bane. Ba ka ware bane. Allah mun samu hannu ba shege nake. Dan bura uwa kawai ina wanda ka zo ka ce wani masoyiya ta mayya.
ba ku za mu sai ya bari ta kashe shi mai ya a gida ya ce wa musani. Ku yi subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, sa'annan ku yi sharing.